gane gidan soyayya kafin in farka a radu ta rufe hanya labari na ne na gaskiya da Hadiza kyakkyawa ce a gaskiya tun da kin iya mulkin zuci. Hadiza kyakkyawa ce bara a bar kallo ce dole ni in nace karki bar ni ki kauce wasu wance si mini ihu ko da dai soyayyar gaskiya dole sai an yi jinya na gani. Ga fari ga kyawu a gidan tarbiyya Hadiza nan kika tare ba a yi miki ihu sai dai a zo miki sulhu ko miki samu yar uwa alabar soyayyar gaskiya. Hadiza kin mini sata ban kiran ki barawo satar da ki daidai ce ni da ke mun dace karki yanke hukunci alabarki ya bar ni yar uwa sai mu sha soyayyar gaskiya. Hadiza kin na tarko ya riga ya kama zuciyar mai sanki sai rajabawun Allah to rike ni amana zarike ki amana yar uwa babatin jayayyen masoyiya. Mai zubin iyar fillo zo taho mai shillo murmusa in kalla na Hadiza barjin kunya ba na yi miki laya kar na je in barki yar uwa karama a tsakani harijiya. Hadiza hankuri ban ɗauka ba a bani Hadiza ba kuɗi ba isa amma akan soyayyar yar uwa ko mizan